Masu kallo barkanmu da saduwa da ku a cikin shirin fagen taurari wanda yake zuwa muku daga nan Alki Entertainment wanda ni naku Muhammad Shitu wanda kusan da Muhammad Mr. Mo yake kawo muku tattaunawa da wa'annan jarumai mawaƙa makaɗa masu ba da umarni masu shiryawa ma'ana fina-finan Hausa kai har ma da na ƙetar. A yau za ku ga baƙon da nake da shi a cikin wannan shirin na fagen taurari. Babban bako barka da shigowa cikin wannan shirin na fagen taurari. Ina godiya sosai. Sani da zuwa. Ga ka gaba ɗayanka yau a cikin filin nan na fagen taurari. Masu kallo a cikin daƙiƙa ɗaya za su so su ɗan ji tarihinka amma fa a minti ɗaya saboda nishaɗin ya fi yawa. To shi kenan. Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Sunana Sunusi Yusuf Abdullahi amma an fi sunina da Sunusi na mama. An haife ni a jihar Kano a ƙaramar hukumar Tarauni a wata unguwa da ake kira unguwa uku. Na yi fara karatun firamare na a 98, na gama 2004, na samu nasarar shiga 2004 secondary school, sannan kuma na kammala ta a 2010. 2014 na samu nasarar shiga makarantar ilimi ta Sa'adatu Rimi, daga nan na gama 2017. Inda na karanta chemistry biology. Baya da haka kuma na samu ilimi da ya shafi karatun islamiyya daban-daban. Wannan shine takaitaccen tarihi na. To alhamdulillah wannan a takaice kenan. Alhamdulillah. Haji Sunusi na mama. Za ka iya lissafa adadin waƙoƙinka sannan kuma da wace shekara ka shiga wannan harkar waƙoƙi, ma'ana ina nufin yawan shekarun da kai a cikin harkar? Yau alhamdulillah na ji daɗin wannan tambaya da kanmu domin a duk lokacin da na shiga kafafen sadarwa akan min tambayar cewa adadin waƙoƙi na guda nawa ne, sannan kuma daga yaushe ma na shiga masana'antar shirin fina-finai har na fara rera waƙa. To gaskiya a matsayina na mawaƙin biki kusan nan na fi shahara, to ina yin waƙoƙin biki da yawa sosai wanda rana sai ne fiye da 5 sama 10 haka da yawa saboda yanayin mutane abubuwa ana ta biki da sauransu kuma kaga ana neman ka bakaki amsa kira ba. Yanzu in ban ka fashin ka ba lissafo adadin su zai dan yi wuya. Ina da akwai waƙoƙi na wanda nake shirin na fitar da album, so su ne nake da counting ɗinsu wanda na fara sana'ar waƙa tun 2007. To date kaga ya tafi shekara 13 kenan. 13 kenan. Kaga daga wancan zuwa wannan lokacin ina da list ɗin waƙoƙi na da sun kai guda 300. 300. Lallai Haji Sunusi na mama babban kai ne wannan. A wanne studio, daga wanne studio ka fara? Na tsinci kaina a studiyon Ali Isa Jita wanda mafi yawancin mutane suka fi sanin shi da Ali Jita. Kusan a nan na zauna na yi rayuwar da na yi hannu iya waƙar ma sosai. A wajen ka ne? Sosai. Kuma nan ne studio ɗinka na farko? Nan ne studio na farko a industry. A wurin Ali Jita na zauna, haka a nan kuma na taso. Amma kawo yanzu ina kamfanin Alke Studio wanda yake da Alke Entertainment. Kamfanin Alkairiya. Alhamdulillah. Za ka iya tuna da waƙar da ka fara? Waƙar da na fara yi kusan soyayyar kamar ni fan ɗin shi ne, abinda nake nufi masoyi. Yawa kusan shi Ali Jita shi na fara yi waƙa wanda zan iya tuna ta. Ita ce waƙa ta farko. In ka tuno ta dare na waƙa. Ali Jita mai kiɗa da jita, Ali Jita mai kiɗan amare. Wannan shi ne chorus ɗin waƙar lokacin da na kawo mashi na ci nasarar cewa yana studio kuma ya karɓa ya sa wani makiɗi a lokacin, yanzu ma ya zama aboki na Habibu Lafazi, ya ce min kiɗa kuma da yardar Allah bayan na gama waƙar sai ya shiga zukatansu sosai. Kafin auren shi ne, amma da auren shi ya zo ya sa aka sa waƙar a cikin list ɗin waƙoƙin auren shi. Har yanzu yana da document ɗin waƙar da sauransu. Na ji muryar ku kamar iri ɗaya
da shi Ali Jita in ba kunne na bane ya kuskuren ji. Kana jin a gari ana irin maganar murya ku iri da ko kuma baka ji? Hakan ne sosai ana faɗi tun ba na yadda sai ya zama cewa maganganun sun yi tun da in aka kaji ana magana ya ɗan zaga gari to dole kai ma ka yadda. Hatta kai ta kawo wani lokacin ni kaina idan ne waƙar sai na ringa jin kamar mai gidan nawa ne. Kwaikwaya kai ko kuma haka ka tashi da murya ta? To akwai abin da Bahaushe ke kira wai shi zama da maɗaukin kanwa shi ke kawo farin kai. To ala kulli halin dai abin da yake sa a raina muryata da ta zamanto iri ɗaya da ta mai gida na Ali Jita kamar abu ne daga Allah. Kusan gaskiya ba sa kaina nake ba, kuma ko da shekara nawa zan yi ban yi waƙa ba kuma na tsinci kaina a cikin studio zan yi waƙa, to sai muryata yanda in zan yi waƙa sai ga ta koma kamar shi yayi. Saboda haka akwai wata waƙa ta ma da na yi mai suna murya ɗaya wanda kusan ina samun kira akan wannan waƙar a ce min Ali Jita ne ko kuma ni ne. Ko da shi ya fitar da haka sabuwar waƙarsa, fan ɗina masoyana za su biyo ni su ce min sun ji sabuwar waƙa ko lokacin da waƙar Indo. To in ji ta zaga gari sai ake kira na ake ce min an ji wata sabuwar waƙa Indo, na ce ai ba ni bane mai gidana ne. Yanzu wannan murya ɗaya ɗan rera mana ita kamun mu tafi mu kuma shiga da kai cikin wajen da za ka rera wa'ansu waƙoƙi. Ba ƙarya ba ne a mallaki murya ɗaya, baiwar waƙa kar da kayo damuwa. To in ma hakan ya saka cikin damuwa, a dalilin hakan ya saka kake mantuwa, jahilci duhu ɓata ne ka ji ɗan uwa. Sunana Sunusi Jita kuka nake, jama'a ku kun san da kwai damuwa. Godiya ne nake ga sarki na shi ɗaya, sarkin nan shi yake kyauta iri ɗaya, sannan shi ya ba mu muryar waƙa ɗaya. Na yi waƙa sai ka ji an tambaya, daga an ce Sunusi Jita yaro ɗaya, sai ka ji zuciyarsu ta kumbura ta tsaya. Ya za a yi Sunusi Jita na yora. To, Sunusi Jita alhamdulillah ka yanzu kaga ka yi waƙoƙin nan, to ban sani ba tun da duba ga lokacinmu. Bara ne ma ya tambaya ba ɗaya kan mu wuce can inda za ka je ka nishaɗantar da masu kallon mu a wannan lokaci. Ali Jita da kake wajensa, har yanzu kana wajensa ne ko kuma yanzu ka fara cin gashin kanka? Ba na gurin Ali Jita, na bar kamfanin shi kuma ba wai rabuwa muka yi baran-baran ba. Lafiya kalau muka rabu, sai ya sa ma na dina amsa Sunusi Jita. Masoyana sun daɗe suna jiran su samu album ɗina bidiyo, domin sun daɗe suna jin waƙoƙi na audio gidajen rediyo, kuma suna jiran su ga Sunusi Jita in bidiyo. Wani su bambance. To da Allah sai ya haƙuri cewar na dina amfani da Sunusi Jita a nickname ɗina, sakamakon yanzu ina tsaye da ƙafafuna, ina amsa Sunusi na mama, shine nickname ɗina. Saboda haka idan masoyana da suke bibiya na a ɓangarori daban-daban na social media, to idan suka ga Sunusi na mama, to shine wannan Sunusi Jita. Kuma a hankali ma za su dinga jin a hankali kuma waƙoƙi da su biyu baya sababbi za su ringa jin Sunusi na mama. Alhamdulillah sosai. Wannan gida ana zuwa ana ɗan shakatawa. Na'am. Yanzu za mu ɗan baka fili ka ɗan rera mana waka tare da masu kiɗanka da komai duk a cikin Alke Entertainment din nan. Ka san komai an tare da shi. Gaskiya ne. To masu kallo yanzu za ku biyo mu a ɓangaren mu na nishaɗantarwa, duk da dai gaba ɗaya shirin nishaɗantar da ku ake. Inda za mu tafi da Sunusi ɗan mama ya je ya ɗan rera muku waka ku gani kafin mu dawo studio mu karkare shirin da shi. Ku biyo mu je mu kalla mu. Ba ƙarya bane a mallaki murya ɗaya, baiwar waƙa kare da kai damuwa. To in ma hakan ya saka cikin damuwa, sanadiyar hakan ya saka kake mantuwa, jahilci duhu ɓata ne ka ji ɗan uwa. Sunana Sunusi Jita kuka nake, jama'a ko kun san da kwai damuwa.
ni nake ga sarki na shi daya, sarkin nan shi yake kyauta iri daya, sannan shi ya ba mu muryar waka daya. In nayi waka sai ka ji an tambaya, daga an ce Sunusi Jita yaro daya, sai ka ji zuciyarsu ta kumbura ta tsaya. Ya za a yi Sunusi Jita na yola. Rabbana na wuce ne yan uba, masu bakin ciki da muryata ne gaba. Babakar zuciya su ne a sahun gaba, jahilci gare su ba su tunanin gaba. Ba dan su ba na daɗe kuka ban yi ba, Allah na nasa a raina ba tsofu ba, kuma shi ne kaɗai yake yayan damuwa. Lokaci in yayi ba a san a yi jira, maganar gaskiya babu batun tunzira. Mara galihu Hausa zuwa ga da dawo gaskiya an nishadantar da mutane. Duba ga ni kaina na shiga cikin nishadi. Irin jazabar abin ya kama. Gaskiya amma na ji daɗi. Musamman. Alhamdulillah. Sunusi mutane suna ta samun abubuwa na alkhairi ma'ana da shi da kuma abubuwa na akasin haka. Lokacin da ka fara waka zuwa yanzu wani abubuwa ka samu a rayuwarka da ba za ka manta da su? Gaskiya dai na samu nasarori da dama. Nasara ta farko da na samu karɓuwar da mutane suka yi. Duk inda na yi waka ana matuƙar jin daɗi. Zai wahala a saurari waka ta ban ji an yabe ni ba. Na samu nasara sosai a wannan, kuma duba da yanayin cewa ni ba mawaƙi ne da na fi yin waƙoƙi a cikin fim ba, to amma akwai wata waƙa da aka haɗa mu da dukkanin mawaƙan da suke yin waƙoƙi da ya shafi na fim, irin su Nura M Inuwa, Umar M Sharif, Ahmad M Sadiq da sauransu makamantansu. Aka haɗa muka wata waƙa Matan Arewa, wanda wannan waƙar ta sa ƙungiyoyi manya irin Northern abin nan wani organization haka suka zo suka tara mu gabaki ɗaya suka ba mu wani award, wanda na ji daɗin wannan award ɗin sosai da sosai. An bani shi cikin mutane sannan kuma nasara da yawa da nake ci gaba da samun gurin mutane kira a gaishe ni da sauransu. To akasin haka ba? Kasan komai za ka yi a rayuwa ka samu ƙalubale, amma wannan duk wani abu ne da yake faruwa daga Allah. Ba abin da zai same ka a rayuwa ba Allah ya tsara ma shi ba. Duk wani abu da ya faru da ni kamar na rashin jin daɗi musamman a cikin masana'antar da nake da kuma wasu abubuwa na da nake na rayuwa ina sawa daga Allah ne da sanin Allah, saboda haka komai zai zo ya wuce. Muƙaddari ne dukkanin musulmi, cikakken musulmi sai ya da abubuwa guda biyu, ƙaddara mai kyau da kuma ƙaddara mara kyau. To sai sa hankali na ke kwanciya ko da yaushe ba na cikin damuwa ko da na sun cika na cikin wani irin yanayi. A ƙarshe wani yaushe kake tunanin sakin waƙoƙinka da bidiyo, akwai su nan kusa ko sai nan gaba? Insha Allah ina musu wato kamar ina ɗan nan gaba kaɗan. Insha Allah akwai album ɗina da zai fito daga kamfanin Alki Entertainment. Kuma zan yi amfani da wannan dama in gode wa shi mai Alki Entertainment, in ƙara gode masa sosai da sosai, domin yanzu shi ne sani a gaba ganin cewa abubuwa na da nake ta son tun from the beginning da na fara ya zamanto cewa na fito da sunan release din su abubuwa sun kakare. Yanzu ne yake kokarin cewa ya ga ya tallafa mini domin su fito, mutane su ga cewa ni ma ina musu abin da suke so kamar yadda suka fuska na a bidiyo. Gaskiya sosai, saboda ban taɓa samun dama
irin wannan lokacin ba, irin yadda na tsinci kaina a wannan kamfani na Alke Studio. Alhamdulillah. To yanzu abubuwa na ƙarshe na zuwa, za ka yi tura saƙonka ga masoyanka? Gaskiya masoyana ina daɗa gode muku sosai. Fata na abin da nake so ku taya ni da shi shine addu'a. Ba abin da ya fi ƙarfin addu'a, domin Allah da kansa yana cewa ka tashi sai in taimake ka. To a koda yaushe ina cikin addu'a, kuma don Allah don Annabi ina so ku taya ni da addu'a domin kai ga gaci akan irin sakonni na da nake kawo muku. Wasu zuwa muna godiya sosai. Na gode Mr. Mo, na gode sosai. Kuma na san dai ka sha ruwan na ma kana iya ƙara mai sanyi. Masu kallo an muka kawo ƙarshen tattaunawar mu da Sunusi na Mama, wanda ya yi murya gashi dai Allah ya bashi baiwan murya, gashi ya rera ta rai kuma mun ji daɗin haka. Ziyarar da ya kawo Alke Entertainment, kuma muna mai godiya, Allah mai da shi gida lafiya. Ga masu bibiya na ga adireshin da yake wucewa a ƙarƙashin akwatin talabijin ɗinku, nan za ku yi ɗauka sai ka biyo ni tunan wajen, ko kai mawaƙi ne kuma waƙiya a kuma ko ina, domin wannan gida na Alke Entertainment TV yana kawo muku abubuwa ne da za a kalla a yi nishaɗi a ji daɗi. Godiya ga masu yi min aiki irin su Habu Ibrahim da yake ɗaukata daga nan, Usman Identity, Mr. Anyway, su Khalid da suke kai kawo wasu ɗan Lagos a cikin wannan tafiya. Sha mana kariya, mana godiya. Muhammad Mr. Mo naku nake cewa mu haɗa